biya ne. Lafiya la dan sarki. Ya garin? To ina zaka je nan ne? Wallahi zan je wajen budurwa ta fira dan shekaran jiya ne mata promise zan je to kuma kada ta gaban je ba a samu matsala ka san harkan mata. Okay to haka ne to ni ma wallahi nan kaga daga cikin gari ne ke karfe 6 ta yi dan yanzu ban yadda man garba ta yi mun a cikin gari. Yo akan wani dalili? Ai an samu ala an ce tabbas an yi wasu bakin aljanu garin nan ko da yaushe kuma yawo suke. Wai da gaske seriously kake ga mun wannan maganar? Yanzu haka zahiri suna cikin nan garin shi yasa kaga nan ma na to kawai gida zan tafi. Yanzu direct kenan. Ai ni ma ka fara raba min ɗaya kamar kada in je. Dan gaskiya harka aka ce ta aljanu kaga ba. Zance ya ɓaci ni ma tafiya zan yi. Gawaki ɗaya ka gani nan da sai a hankali nake ji. Gaskiya ni ma ina ganin a gida to shikenan. Bun ka zan yi mu koma gidan nan. Dole dai ka gani. Gaskiya. In za mu koma kuma to. Gaskiya mu koma. To shikenan. Yawwa. kai ko dai ka ce kar ne ka ce mata wallahi ita ban taba tunanin za ta yi ba kai ka san abin in ya zo da zuga ka san bayan da ba ta baba ka wance lokacin da naje gidan Suladi dubu da uwar da aka yi mana kana fa kallo yarinyan nan ga ta fa aka ce mana ba ta nan to ai ka san shi lamari na duniya in dai ba ka da hannu da shuni wulakanci ko na duniya ai yanzu ka fara gani kwantar da hankalin ka na yi mamaki da aka ce wai akwai aljanu gari. Abokina ka ji abin da gayancin ke faɗi kuwa? Wai suna faɗin wai aljanu a gari. Haba aljanu kuma. To ka ji abin da suke faɗi. Haba wala na tuwa ai aljanu duk bage ce wata irin halitta ce ba mu gani ba. Kaga na ga fatalwa na ga ba toyi. Rana ma da muka yi dare a kwankwan muka kwana kuma yan ruwa ne masu ka ba mu sauki. Kai mazaje ni ma fa na ji labarin nan a gari. Dan ni yanzu haka maganar da nake da ku kauci nake in tashi in bar gurin nan. Assalamu alaikum. Kuma zaman da giya. Gida. Kai kada kare na mana wayo ina gidan na kai kenan. Kai wai waye kai? Ni ne aljani gudu bale. To ba aljani gudu bale ba ma talge ya ci uwa tai. Zo ka wuce mu gani in ba ka da kunya. Kai mazaje wai ina gayan nan ne.